Rahotanni daga ƙasar Faransa sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta shirya biyan kuɗin sayen ɗan wasan gaba na Barcelona Lamine Yamal. Lamine Yamal, wanda a tsakiyar watan Yuli zai cika shekaru 17, ya ɗauki hankulan ƙwallon ƙafa a kakar wasa ta 2023 zuwa da 24 mai ban mamaki, inda ya zura ƙwallaye 7 sannan ya bada taimako guda 10 a wasanni 50 a babban ƙungiyar Barcelona. Gagarumin salonsa ya ci gaba a matakin ƙasa da ƙasa kuma ya kasance ɗaya daga cikin taurarin gasar Euro ta 2024 zuwa yanzu tare da Spaniya. Shugaban Barcelona Joan Laporte ya yi ikirari a watan Maris cewa Yamal ya yi fice, sannan wata kulob da ba a bayyana sunanta ba ta mika ma ƙungiyar ta Barcelona ta yin Euro miliyan 200 domin siyan ɗan wasan. Laporte ya dage da cewa an yi watsi da wannan, yayin da rahotanni suka bayyana cewa ƙungiyar da take neman ɗan wasan a sirrance ita ce ƙungiyar PSG. Jaridar nan ta Mundo Deportivo yanzu ta rubuta cewa zakarun Faransa ba su yi ƙasa a gwiwa ba don ganin sun saya ɗan wasan Lamine Yamal. Suna neman wanda zai maye gurbin Kylian Mbappe kuma a shirye suke su biya Euro miliyan 250 ga Barcelona. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na tunanin ƙara Ricardo Calafiori a cikin 'yan wasanta a kakar wasa mai zuwa, abinda zai iya kawo damuwa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Mai tsaron bayan ya kasance cikin kyawawan yanayi a cikin shekarar da ta gabata, kuma a halin yanzu yana taka rawar gani a Italiya a gasar Euro ta 2024. Da farko dai Bologna ba su son sayar da ɗan wasan a wannan bazara, amma fitattun wasanni da ya yi a gasar Euro ya ƙara masa kwarjini, wanda hakan ya sa Bologna ke da wuya ta iya rike shi. A yanzu dai Real Madrid ta nuna sha'awarta siye shi. A cewar wani rahoton kan Tutto Juve, club din na Spaniya na buƙatar ɗan wasan baya na tsakiya mai kafar hagu, kuma Calafiori ya ɗauki hankulansu da yadda yake taka leda. Suna tunanin yin tafiya mai mahimmanci don siyansa, kuma ba kamar Juventus ba. Real Madrid ta bayyana a shirye take ta biya ƙungiyar ta Bologna farashin Euro miliyan 40. Wannan yanayin na iya shafar Juventus, wanda har yanzu suna tattaunawa don rage farashin ɗan wasan don sanya hannu zuwa ƙungiyar tasu ta Juventus. To duka masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen labarin, sai kuma wani karon. Sai dai kar a manta da mana liking, sharing da kuma subscribing a YouTube channel ɗinmu, wanda link ɗin kenan a bio. Mun gode.